Lauyan Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya yi ta manema labarai a yau ɗin nan, inda yake bayyana wa mutane al'amuran da suke faruwa a dangane da shari'ar da ake da shehin malamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya yi taron manema labaran ne a inda ike tugumar lauyoyin gwamnati da abin da suke tugumar shehin malamin da shi na cewa ya karanta hadisi, kuma alhalin babu wani lafazi a cikin wannan hadisi. Su ma dai irinsa suka yi a cikin wannan maganganu nasu da suke yi, a inda suke cewa ya yi amfani da kalmar fyaɗe, ƙwace da kuma kalmar biyan buƙata. Wannan iya lafazin da aka ji cewa Dr. Abdul Jabbar ya yi kenan a cikin audio ɗinsu, amma kuma su da suka tashi amfani da kalmar sai suka danganta kalmar da zina, wanda lauyan ya ce kwata-kwata babu wannan lafazi a cikin karatun da kenan. In dai za a hukunta Abdul Jabbar dangane da ɓatanci, lauyoyi ma ya wajaba a hukunta su a haka. Dama dai tuni nake ce muku, wannan shari'a siyasa ce kawai a cikinta, ba wai ana yi ne don kare martaban ma'aiki ba. Idan ku ana yi ne domin wannan, to ya wajaba a ce su ma an hukunta su da irin kalmar da suka faɗa, kuma abin ya juye ya zama kamar ba shari'a ake yi ba, domin kuwa in an ɗauko abu tiryan sai su kaɗa wani gurin. Ya kamata gwamnati ta sake shi, ta ba shi haƙuri, kamar yadda na yi bayani a baya da cewa wannan shari'a kwata-kwata ba a muhallinta suke yin ta ba, domin abin da suke zarginsa da shi in ma ya tabbata to su ma sun aikata. Kaga hukunci ya zama iri ɗaya kenan da su kansu lauyoyin da kuma malamin, idan har yanke hukunci za a yi. Balantana ma abin ba haka ike ba, siyasa ce kawai ta shigo ciki. Mun gode da sauraron mu, ku danna mana subscribe domin samun